Koriya ta Kudu ta sanar da shirinta na kokarin kawo ƙarshen kai ruwa rana tsakaninta da Japan akan azabtar da 'yan ƙasar ta wajen gudanar da wasu ayyukan da ba su dace ba. Koriya na kuma a fatan tara kuɗi kai tsaye daga kamfanin Japan don taimakawa irin mutanen da aka azabtar. To amma yanzu an tara kuɗaɗen ne don biyan fansa daga asusun ƙasar. Koriya ta Kudu ta jima tana buƙatar Japan ta biya kuɗaɗe ga mutanen da ta azabtar a lokacin da ta mamaye yankunan Koriya wanda aka kawo ƙarshen sa a 1945. In 2018, South Korea's Supreme Court ordered Japanese Wakilar BBC ta ce a shekarar 2018 kotun kolin Koriya ta Kudu ta bawa kamfanin Japan umarnin biyan diya ga wasu mutane 15 saboda tursasa musu aikin karfi amma kamfanin ya ki yi. Japan ne ta hakikance cewa tuni ta warware komai tsakaninta da Koriya ta Kudu tun gwamman shekaru da suka wuce. Tsofaffi da ma ma'aikatan kamfanin Twitter sun shaida wa BBC cewa yanzu kamfanin ba zai iya ci gaba da kare masu amfani da shafin ba. Wata tsohuwar babbar jami'a a kamfanin Lisa Jennings Young ta ce an kori illahir mutanen da ke karkashinta waɗanda ke aiki wajen kare masu amfani da shafin daga aiki. Bayanan da wata cibiya mai binciken halayya nuna kiyayya na wasu ta nuna wa BBC wanda ta nuna wa BBC su nuna yadda aka samu karuwa na yawan masu amfani da shafukan da ke nuna kiyayya ko cin mutuncin wasu tun lokacin da Elon Musk ya sayi kamfanin. Har kawo yanzu kamfanin na Twitter da Elon Musk ba su ce komai ba akan zarge-zargen. Mahukunta a Girka sun tsare shugaban tashar jirgin kasar nan da wani jirgi ya hadari bisa zarginsa da taka rawa a hadarin jirgin da ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 57 a ranar Talata da ta wuce. Ana zargin mutumin wanda ba a bayyana sunansa ba bisa la'akari da tsarin dokokin kasar da hana zirga-zirgar jirage da kuma rayuwar al'umma a cikin hadari. Karan da jiragen kasan biyu suka yi a kusa da Larissa ya fusata a jama'ar kasar. An dai samu 'yar hatsaniya tsakanin wasu masu zanga-zanga da kuma 'yan sanda a babban birnin kasar a jiya Lahadi. Masu horon sun dora alhakin hadarin jirgin akan rashin kyakkyawan tsari da kuma rage kudaden da ake kula da zirga-zirgar jiragen. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kammala a babban zaben Estonia inda jam'iyyar Prime Minister kasar ta samu nasara. Kaja Kallas wadda 'yar siyasa ce mai sassaucin ra'ayi kuma mai goyon bayan Ukraine ta ce tana da cikakkiyar damar da za ta jagoranci sabuwar gwamnatin haɗaka. Sakamakon fiye da rabin ƙuri'un da aka kada ya nuna cewa jam'iyyar ta samu nasara da kusan kashi 3 cikin 100 na ƙuri'un. Dan takarar da ke bi mata a zaben shine na jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi wanda kuma ya samu kusan kashi 16 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗan. Jam'iyyar dai na son Estonia ta daina aikewa Ukraine makamai sannan kuma ta daina karɓar 'yan gudun hijirar Ukraine da suke tserewa mamayar Rasha. Dubban 'yan kasar Venezuela ne suka halarci gangamin da aka yi don tunawa da cika shekaru 10 da mutuwar tsohon shugaban kasar Hugo Chavez. Manyan jami'an gwamnatin kasa na daga cikin waɗanda suka halarci taron wanda aka yi a Caracas. Sannan akwai wasu manyan mutanen da suka zo daga wasu kasashen kamar tawagar da aka aiko daga Cuba. Tsohon shugaban na Cuba shine tsohon shugaban na Venezuela shine wanda ya samar da wani tsari na dadadawa talakawa wanda kuma shiri ne mai farin jini sannan ya kuma gina kyakkyawar alaka da shugabannin kasashen Latin Amurka masu sassaucin ra'ayi. Masu suka dai sun ce wannan shiri nasa ya janyo bambance-bambancen siyasa a kasar a ƙarƙashin mulkin mutumin da ya gaje shi Nicolas Maduro a ga da tattalin arzikin kasar ke neman durƙushewa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyya mai mulkin Najeriya wato APC ta ce ta samu nasara a zaben shugaban kasar da aka yi ne bayan da ta yi wa abokan hamayyar ta kofar rago ta bar su da kokawar cin mazaɓin cika-cikanta yayin da ta mai da hankali wajen tara ƙuri'u a bangarorin da ba a tsammani ba. Ai shi abokin adawa a tafiya irin wannan kai masa kwanciyar na maledu inda ke ganin ci ba nan cin yake ba. An faɗa Legas ba mu so haka ba. Kano ba mu sabai da muke so ba. Katsina suna iya kuwa su yi nasara a Katsina. To muka zama bi hankali mu kai musu yankan baya. In sun san wata ba san wata ba. To sai kasance da mu gaba cikin shirin don jin karin bayani akan wannan amma kafin nan bar mu je Koriya ta Kudu
inda akwai alamun kasashen Koriya ta Kudu da Japan su kusa warware wata daɗaɗɗiyar takaddama kan tursasawa 'yan Koriya da Japan ta rika yi, inda ta sa suna ayyukan kaskanci a farkon karni na 20. Rahotanni daga birnin Seoul na cewa a yau Litinin ake sa ran gwamnatin kasar za ta sanar da wani shiri na kawo ƙarshen wannan rashin jituwar da ke tsakanin makwabtan kasashen biyu. Rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana. Gwamnatin Koriya ta Kudu na dab da bayyana wannan shirin ne domin sanar da matakan da za su kawo ƙarshen wannan matsalar, ciki har da na biyan kuɗaɗen diya ga waɗanda Japan ɗin ta tilasta musu suka yi ayyukan leburanci a shekarun 1910 zuwa na 1945, shekarun da Japan ta mamaye yankin na Koriya. Takaddamar ta hada da ta cinikayya da kuma wata kan mata 'yan asalin Koriya waɗanda Japan ta tilasta musu yin karuwanci a wasu sansanonin soja na Japan ɗin. Matsalolin da suka dagula dangantakar waɗannan ƙasashen Amurka biyu na tsawon shekaru. Ma'aikatar harkokin waje ta Koriya ta Kudu ta sanar cewa har zuwa wannan lokaci ba kammala tattaunawa kan batun ba. Dangantakar tsakanin ƙasashen biyu ta lalace sosai bayan da kotun kolin Koriya ta Kudu a shekarar 2018 ta umarci kamfanonin kasuwanci na Japan da su biya kudaden diya ga ma'aikatansu 'yan asalin Koriya da suka tilasta wa yin aikin leburanci. A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda rahotanni daga jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin ƙasar suka ce mutanen wasu ƙauyuka biyu a jihar sun kwana a filin Allah Ta'ala bayan wata shi'umar gobara ta ƙone gidajensu kurmus. Wani da abin ya shafa ya faɗawa BBC cewa gobarar ta tashi ne sakamakon wata guguwa kuma ta ki sararawa saboda iskar da aka shafe tsawon wuni ana yi. Ya dai ce ba a samu asarar ran dan adam ba, amma gobarar ta cinye dabbobi masu yawa da kuma rumbunan amfanin gona a ƙauyukan da ke cikin Kyawa. A ƙarin bayanin da Ali na Baba malamar Kyawa ya yi wa Muktar Adamu Bawa ta wayar tarho. Tun daga farkon gari ta gabas ita nan samu wani yayi ta shiga kawai sai ya guda ta tashi a wurin. Wuta tana tashi ta kama gidan kusa da gwam, ta ƙara kama na kusa da gwam. Nan aka dinga yi da jama'a suka zo ta fi karfin su. Kawai a tana nan ta ƙara tsallakewa sai ta wuce wajen gida 10 sai ta kama. Wato ta tsallake gida 10 ta kama na 11. Kwarai ko kuma sai ta sake koma baya ta cinye su ta ƙara tsallakawa kuma har wani gida. Daga nan kuma ta sake tsallakawa tun wani gida ta ƙara tsallakawa wasu kuma gida 10 har yau. Ta ƙara cinyewa ta ƙara dawowa baya. Wallahi kusan ligar na kusan duniya da cinye. Ka ce kusan duk garin ya kama da wuta? Kwarai kuwa kusan duk garin sai da kama da wuta. Malam wani ta fara kama daga nan ta tsallako karangiya a haɗa suke waje ɗaya. Gidaje haka katanga gidaje ko hada ɗakunan gidajen da tsirrai da sauransu? Gaskiya gidaje ta kama sosai, gidaje iri da haka na ƙauyuka, manyan gidaje da kuma wasu da haka ne na ƙauyuka duk ta kama da shi tun daga gaba da ta ji har yamma. Takamaimai kamar ya za ka bayyana irin ɓannar da wutar ta yi maka a gidanka? Akwai ɗaki da muke jiya da ya bomar wani shinkafa da irin kuli-kuli karagu haka da kuma waken suya da shinkafa wallahi gaba ɗaya ta cinye. Kamar buhu nawa? Shi ya za su iya kawo buhu 20 na amfanin gona ne gaba ɗaya ta cinye, banda rumbunan gidanmu rumbuna sun kai 10 a gidanmu gaba ɗaya ta cinye. Menene a cikin rumbunan? Akwai dawa akwai gero. To kuma haka ta shafi sauran gidaje? A gidan da wutar ta shiga babu gidan da rumbuna ba su cinye ba, dabbobi kuwa wani gidan 20 wani gidan 10 wani gidan 8 wani gidan 9 wanda aka sassan jisa suka gudu. Wannan wanda suka kone ne kurmis kawai. Waɗannan wanda irin dabbobi ne? Dabbobi ne awa kai haka ba su suka fi konewa amma kuma da amfani gaskiya amfani ya kunu. Shin an saba ganin irin wuta ne haka a nan mallamawar Kiyawa da Karangiya ko kuwa? Gaskiya ba mu taba ganewa don mai shekara kuma mu taba ganewa. Me yayi ta iza wannan wuta haka a ce wuta ta kama daga gida ɗaya ta je gida biyu har gida 10 ta tsallaka nan ta dawo can ta tsallaka? Wallahi mu ma dai haka kawai muka ga ikon Allah ba mu san yadda hakan ya kasance ba, kawai dai an ga wannan wuta ta tashi ne kawai an zo a kashe ta ma an kasa kawai shi gudu ake. Kamar yaya an kasa? In ka je za ka wasu ruwa ma sai ta biyo kanka ko wuce yan kwana-kwana da wuta da sai karfi da wani da gefe sakamakon mutum an iska ne yau mai yawa a garin. Ka ce kuma har yan kwana-kwana sun zo? Kwarai ko yan kwana-kwana sun zo mota. Duk da haka ba su iya ciyo kanta da wuri ba? Gaskiya da mutum nan gaskiya ta ne suna kai kafin a shawo kanta amma da dai Allah ya kawo karshen ta da kuma dai su dan taimaka ne to gaskiya ta tsage ta. Daga baya ne ma da basu sun tafi da magariban nan ana zaune kawai tun wani bangare inda ba ta kama ba ta kara kamawa. Can bangaren malama ne daga bangaren kudu kawai gare daga ta kama wasu gidaje da kyar ya ka samu mutane sun kai 1000 wanda aka da kyar ya ka samu da Allah ya taimaka ba iska da dare aka kwaci wasu gidajen da ba ta ci gaba sosai
kamar ta ranar ba. Amma an iya lissafa gidajen da suka kone a wannan gobara? Gaskiya gidajen nan da yawa. Dan a yanzu gaskiya ya iya tsira amma gaskiya gidajen nan akwai yawa. To yanzu wani hali ake ciki gashi marece yayi? Wallahi a yanzu yadda muke ciki nan da kake gani wasu da dama an fita bayan gari an je an yi fada wasu za su kwanta mu kuma maza gaba ɗaya mu zuciya mu tana tattar ma ba da markwanciya ma saboda yanzu dole gun da inda take dan hayaki ake biya ake da zuzuka ruwa ake zuzuka dole ba da markwanciya sakamakon ko ina ya zama layi ba wani layi ba wani gida. Ali na Baba malamar Kyawa ɗaya daga cikin mutanen da ibtila'in gobarar ya shafa a ƙauyukan ƙaramar hukumar Kyawan da ke jihar Jigawa a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya inda Amurka ta buƙaci hukumar zaben ƙasar da ta rika sanar da 'yan ƙasar matakan da take ɗauka cikin sauri da magance matsalolin da aka ci karo da su a zaben shugaban ƙasa da ya wuce. Amurkan ta buƙaci hukumar zaben ta yi nazari mai faɗi kan matsalolin da aka fuskanta a zaɓukan baya da kuma abin da za a iya yi don magance su kafin zaɓukan gwamnoni da na'in majalisar dokoki na jihohi. A ƙarin bayani daga Habiba Adamu. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya ce a bayyane take karara cewa zaben ranar 25 ga watan Fabrairu a dunkule ya kasa bisa tsammanin da 'yan Najeriya suka yi. Wata sanarwa ta ambato da kajiyar Amurka a Najeriya Mary Beth Leonard na cewa Najeriya ta cimma dimbin nasarori